Jijo Productions. Ya Rasulallah, Ya Rasulullah, Ya Rasulallah, Ya Rasulullah, Ya Rasulallah, Ya Rasulullah, Ya Rasulallah, Rasulallah, Ya Rasulallah. Ka san da mu zuciya ta dimauta da san ka ne, ko dare ko rana muna ta dauke muradin ruhi ganin ka ne. Ya Rasulallah, ka san da mu zuciya ta dimauta na san ka ne, ko dare ko rana muna ta dauke muradin ruhi ganin ka ne. Ya Rasulallah, ka san da mu zuciya ta dimauta na san ka ne, ko dare ko rana muna ta dauke muradin ruhi ganin ka ne. Shi ya cikan zuciya da kai, shi ya sami ni san ka, ya kama ruhi jikina ta ko ina ya kai. Ga tunani nake ba dare babu rana, ta ya zan san ka kai. Kai ka saukar da sauki shugaba, duniya shin ma zai ja da kai. Tausayi jin kai duka shugaba na sani samsam ba kamar ya kai. Yaya za a yi cin mai hankali da tunani zai iya san ka ne. Ta roƙo don Allah ka bar ni na ganka ne, zuciyata ta daina jiri da fusiga ta san asalin ka ne. Sai gudu kullum ta makarbarewa a daji don neman ka ne. Duk bukatar zuciya a kullum a shaida ne din naka ne. Ya Rasulallah, zan ji daɗi idan na ganna kusan ka ne. Na sani na dace duniya har kiyamar ma ai taka ne. Ya Rasulullah, Lailatul Qadari kon kai ko ne mai fasa zuciya, ka wadata da Allah ta kone.